once again. Kai, ka san me ya faru da ni? Har sai ka faɗa ni. Yarinyar nan sau da ba ta da Asan ba na gani yaushe na dawo garin ne ma gaba. Ai yarinyar nan sau da ba ta da mutunci. Me taima na ga kullum kuna tare. Ta zo gidanku ka je gidansu ba wai magana gate din shiga. Ai wani ta aura bayan ni ba ni ba. Kai baka ga kwana biyu ina jin jiki ba. Kullum kuna tare ka ce taima da wannan ne. Ba zan ma yadda ba. Ta je ta auri wani, ta je ta auri. Tunda nake na taba shiga harkar ka, tunda nake wucewa ta nan na taba shigewa na kullu wani a cikin ku. Na dai ga ma an harin ka ne za ka kula. Allah ya shirye mu gaba.